lafiya. Ya jama'a. Ya gida ya iyalan. Kwana biyu dai. Kalau malam. Sai ana gari dai ke. Wallahi ana nan malam. Gaskiya Ba ne, ta bugo wallahi. ayyukan da- Kalau wallahi. Malam nace me ya hukuncin wanda ya saci kazan mutane? Hukuncin wanda ya saci kaza. Akan mukalla. Za a je a rataye shi sai ya kusa mutuwa. A sauko da shi a kai gidan yaro. Ya yi shekara 30. A fito da shi idan aka fito da shi za a zo ana yankan naman ya tsoka. Yana ci. Idan tsokar ta kusa karewa sai a zo a gina rami mai zurfin gaba 70 sai a samu duk a harba kai. Malam in mutum ya saci alade kuma ya ke. Za ta alade ai ta fi muni, ta fi za ta kaza muni. A wannan karni da muke kasan wa'ancan mutanen namu sun fi darajar alade kamar fiye da ma kai zan ce ma da ka ba su duk wani abincin da duniya ƙara ka ba su alade. Saboda haka za a linka ma hukunci 70 akan wannan hukunci. A to yanzu hukuncin da za a ma tun da dadewa ne za a ma hukunci daidai da hukuncin wanda ya saci kaza ne. Kai malam a dinga yankan nama na a wani. Ana yankan naman ka tsoka ana baka kana ci. Malam to yanzu waye zai mu wannan hukunci? Ha to yanzu za mu je wajen babban alƙali ne. Malam to ai ni dan lamu aikin gafara. Aikin gafara ni yanzu. Aikin gafara za Ni yanzu ba ni ne mai malam hukunci. kar ka je ka musu bayani a bar mu a maganar nan zan bar garin nan malam. Zan raba ka ne a rage ma aiki saboda kaga zuwa gaba. Ka san akwai ranar Juma'a. Ka fi so sai ranar Juma'a. Ta ƙarshe. A'a kai malam ai gwara ne. To shine ƙara amma hukunci tun yanzu tun da dai abun ya riga ne. Zan nemi a masu malam amun rai. Malam ina wala la tallahi wala ga wala tallahi wala dole ka taimaka wala. Ni yanzu Wala na taimaka wala. hukuncin kayalinka. Wala ka taimaka mun ne. Hukuncin kayalinka.